malamin da ke dama da ni nake so ainihin ya fara gabatar da kanshi ku ji shine wanda nake yawan faɗi, za ku ji sunan shi ainihin ya bayyana, kuma yana daga cikin mutanen da suka fi kowa shan ba ta kashi da su Muhammad Yusuf, domin shi ne har so uku ana kai farmaki da harin akan za a kashe shi. Sunan shi ne ma a rijista farko daga cikin waɗanda su Muhammad Yusuf suka ainihin tsara za su kashe a ainihin garin Maiduguri. Algafata malam, bismillah. Na'am. Bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة الله للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة jikina a mace yake kwarai da gaske, saboda wallahi tallahi billahi ina daga cikin ɗalibai ƙanana da malam Jafar ya jinyo su a jiki, amma wallahi ban halarci wannan muhadarar da yi ba, kuma ban taɓa jin ta ba illa yau a garin Zariyar nan. Zariyar birnin ilimi ke. Ban taɓa jin ta sai. Na'am. A hakika ina mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya tara mu a cikin wannan masallaci da ke nan markazin salafiya a nan cikin garin Zaria, wanda kamar yadda ɗaya daga cikin mashahurai zakakurai da kakkun malamanmu na sunna da muke ji da su, muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita rayuwarsu, ya albarkaci bayansu, ya kuma ƙara tayar muna da mafifita sama da su, a Shaikh Muhammad Adam Albani, kamar yadda kun fi ni saninsa. Akwai wani abun da Bahaushe yake ce wai yaba kyauta tukwici ko kuma rama wa kura aniyarta, to nan ba kura ballantana a rama mata aniyarta. Ziyara ta alkhairi, ta ilmantarwa, faɗakarwa, lurarwa, ba zan iya kididdige adadin zuwan da Malam Muhammad Adam Albani ya yi a zuwa garin Maiduguri ba, wanda ta amfanar, ta ilmantar, ta shirya, ta zaburar, ta kwadaitar zuwa ga neman ilimi cikin sahun matasa da yawa. Jazawallahu khairul jaza. Ba shakka kamar yadda ya ambata, ba mun zo da nufin kwana a garin Zaria ba, amma yana da wahala dukkan nauye-nauyen da muka baro a can ya nemi mu kwana muke kwana, saboda yadda muke tashe shi daga cikin iyalansa da ɗalibansa da harkokin gabansa ya karɓa wannan gayyatar komai dare komai sanyi komai nauyin da yake a gabansa. Saboda haka mu ne masa fatan alkhairi. Kamar yadda ya gabatar da kwanan watan, ba sai na sake maimaitawa ba. Ni dai mai magana sunana Ibrahim Ahmad Abdullahi, amma an fi sani na da Ibrahim Gomari. Gomari kuma wata anguwa ce a cikin garin Maiduguri, saboda nan ne mazauna ta da gidana da iyalaina. Sai ya zama wasu misali kamar garin Biyu inda yake zuwa tafsirin azumi ba sa ma kiran Ibrahim ballantana Ahmad Uban ballantana Abdullahi kakan, kawai cewa suke Gomari ya zo, Gomari ya zo, Gomari ya zo. Saboda wannan shine takaitaccen sunana, kafin wala Allah malam in zai bani daman cewa wani abu a gaba. Jazakumullahu khairan. To kasantuwar hadithin Aisha da ya zo cikin sahihul Bukhari, za mu koma bayan da ne dama da ni, to bari kuma mu yi dama da jama'a. Kaga mun haɗo kenan biyu, ai bari mu yi dama da jama'a. Malam Aminu, gabatan mana da sunanka. Na'am. Jama'a assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam. Sunana kamar da babban malamin mu ya gabatar, Aminu Abubakar Gwandu sunana. Kuma akwai da halaka tsakanin